Kwamar Alhassan Haruna Ɗanbatta shine shugaban kungiyar matasan jihar Kano wanda ya jagoranci 'ya'yan kungiyar zuwa hukumar a yau. Ya ce akwai haƙƙoƙi da dama da doka ta baiwa 'yan jihar Kano a irin waɗannan kamfanoni, amma kamfanonin ba sa sauke waɗannan haƙƙoƙi. Muhimmin abin da ya kawo mu yau shine domin mu zo mu mika masa ƙorafin mu wanda ake kira a turance petition akan kamfanonin layukan wayoyi da sauran kamfanoni wanda suke yin sana'arsu a Kano amma ba sa aje doka wajen yin aikin raya matasa ko kuma raya al'ummar jihar Kano kamar yadda suke yi a kudu. Wannan abu yana damun mu sosai kuma mun bincika dokan nan mun ga cewa fa lalle ce akai dole ma sai sun yi. Akwai matakai da yawa. Na ɗaya mun zo nan idan muka ga dama za mu yi amfani da al'ummar mu ta yin amfani da gidajen rediyo irin naku wajen kira ga al'umma musamman matasan jihar Kano cewa su guji amfani da kayan su idan har sun ki mana abin da za mu yi. Da yake karɓar korafin mukaddashin shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano barista Mahmud Balarabe ya ce za su bibiyi irin waɗannan kamfanoni domin tantance gaskiyar lamari tare da ɗaukar matakin da ya dace a kai. To wannan abubuwa ne da kuka kawo na ci gaba ga matasan Kano wanda kuma in dai ka taimaka wa matashi to ai ka taimaka wa. Saboda haka Allah ya da za mu ba ku goyon baya 100% za kuma mai aiki tare da ku akan duk wannan bangarori abubuwa da kuka lissafo kuma ne magana a kansa a baya. Dama ayyukan mu abu ne na al'umma, ishu ne na wato karɓar ƙorafe daga hannun jama'a, mu duba inda aka zalunci wani a gyara, kuma waɗanda suke yin aikata wato laifi kamar na da ya shafi cin hanci da rashawa kuma da wani wato laifi da ya shafi wannan aikin ne mu duba kuma bincika mu cewa kuma an tabbatar da an yi adalci ga wanda ya wannan aiki. Daga ƙarshe barista Mahmud Balarabe ya yaba wa jajircewa da nuna kishi da matasan suke nuna, inda ya ce akwai buƙatar kowane ɗan ƙasa na gari ya dinga kula da haƙƙin al'ummar da yake cikinta. Kamfanonin layukan wayoyi wanda suke aiki a Kano suna yin aiki amma ba sa yin aikin raya matasa da gina mana Kano kamar yadda doka ta tanada, kamar yadda suke yi a kudu. So lallai wannan abu muna so Mr. Chairman ka kawo ƙarshen sa, kuma mun yadda mun sani cewa kukan ya zo ƙarshe tun da muka mutu.